don Allah ya kake gani in aka haƙa kabari kafin a sa mutum ya kake ji? To wanda yake cikin kabarin shi kuma ya yake ji? Don aka nuna masa wuta fa sai a ce da shi ka yi sa'a, ka ci sa'a. Sai sun masa wannan barazanar kowaye ne, su ce kana da ɗaki a cikin wuta, ga ɗakin ka can, ga wurin zaman ka can, amma wallahi ka yi sa'a da can za ka je. Amma yanzu ka yi sa'a ɗakin ka wasu za su gaje, yanzu ga ɗakin da za a baka sai a nuna masa aljanna, sai rikice. A nan ne zai ce dole ku bar ni in koma gida in faɗa ma ƴan uwana a ce kai in an zo nan ba a komawa. Kowa daga cikin mun nan wallahi abin da za a yi masa kenan. A cikin wannan wurin mutum zai zauna a yi ta zama don Allah ka kwatanta kakanka yanzu shekarunsa nawa a kwance. Da yawa daga cikin wanda za a tambaye ka kakanka na biyar meye sunansa, duniya ta manta da shi, kai ji kansa ne ma baka san sunansa ba, balle duniya ta manta shi. Wallahi za a manta da kai ma. Dan da ka haifa a cikinka zai haifi ɗa ya haifi ɗa su manta ka, balle duniya. Ka kirga mun kakaninka guda 10 yanzu in zaka iya. Akwai shi ai ba babu bane, ka san daga wurin wani ka fito, ina kabarinsa baka sani ba. Wallahi haka za a manta da kai. Rayuwar barzanku kenan. Me wannan duniyar? Yadda kake taka ƙasa yau haka shi ma ya taka, yadda kake jin daɗin shakar iska haka shi ma ya shaka. Yanzu yana kwance a can, harkokin can duk ana yi da shi, kai ma za a yi da kai wallahi. Yanzu shekarunsu nawa, kai kuma idan ka je shekara nawa za ka yi? Kowa sai ya jira tashin kiyama, ba wanda daga an mutu kawai sai ya wuce, ba a tazarce, sai ka je can an jira. Ka tuna da yadda ba ma son jira wallahi.